Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Ba tare da bata lokaci ba, kamin mu fara bidiyo, ina roko a danna mana subscribe, sannan a danna mana kararrawa don kara mana kwarin gwiwa mu ci gaba da bidiyo. Da farko zan koya muku yadda mutum zai yi blocking data wato application. Zaka iya ka kashe application yayin da kake browsing, ko kana shigan Facebook ko WhatsApp aka. To mutane da dama ba su san yadda ake kashe data ba, wato mana kana browsing zaka ga datan ka yana tafiya baka sani ba, ko wani application zai dinga sha maka data. Wato mana abinda nake nufi, ko WhatsApp ko Facebook, kana shigan Facebook zaka iya ka kashe WhatsApp, ka kashe ko wani application ko Opera, kai kam dai wani application da yake aiki da data zaka iya ka kashe shi. To da farko abinda zaka yi, na farko zaka je Play Store. Idan ka je Play Store, bari mu nemo Play Store din mu shiga. Zaka shiga Play Store haka. Idan ka shiga Play Store sai ka rubuta NetGuard. Zaka rubuta NetGuard, zaka sa NE, zaka sa T, zaka sa G, zaka sa U, zaka sa A, zaka sa R, zaka sa D, wato NetGuard kenan. Sai ka yi search. Idan ka yi search kamar haka, sai zai nuna maka update, ko kuma zai nuna maka already ma idan yana cikin wayanka zai nuna maka open. Idan baya cikin wayanka zai nuna maka installing. To bayan ya nuna maka installing, sai ka yi installing nashi. Bayan ka dauko shi sai mu dawo bayan nuna muku. Idan ka dauko shi zai nuna maka open. Idan ya nuna maka open sai ka danna shi. To sai mu dawo baya mu shiga NetGuard din yadda zai nuna maka. Idan ka shiga NetGuard a nan, gashi nan. Idan ka shiga NetGuard haka zai nuna maka, sai ka yi haka ka shiga. Zai nuna maka haka yana loading. To idan ka shiga sai ka yi setting nashi haka, sai ka dawo baya. To zaka ga applications, ka ganawa na kashe WhatsApp. To duk application da baka so ka yi aiki da shi tukuna sai zaka kashe shi. Wato mana idan baka so ya dinga shan data sai ka kashe shi. Kaman wannan application Chrome, zaka iya ka kashe Chrome, gashi nan. Zaka iya kashe Chrome haka. Duk application da ka kashe zaka ga ya kashe ya dawo ja. Duk application da ya dawo ja to ka kashe shi, ba zai ringa sha maka data ba. Zaka ringa shiga Facebook, ka shiga WhatsApp, amma ba zai sha maka data ba. To idan kana so ka kashe na wifi, sai wannan na biyu, sai ka kashe wannan. Kaga ya dawo ja, to ka kashe shi kenan. To jama'a, ga applications din wanda ya kamata ka kashe su. Duk application da yake wayanka zai nuna su a nan. Duk application da baka so ya yi aiki tukuna, kamar Instagram, kana so ka kashe shi sai ka kashe shi. Idan ka kashe shi, lokacin da ka bude data
ba zai dinga sha maka data ba. Idan ka shiga ba zai yi aiki ba. Wato ma'ana zai nuna muku wannan WhatsApp, ga WhatsApp a nan wanda na kashe. Idan mun dawo baya haka, idan ka dawo baya sai mu nema WhatsApp din, mu nema WhatsApp a nan. WhatsApp, to ga WhatsApp a nan, ga WhatsApp. Idan ka shiga WhatsApp, ga data na a buɗe, amma za ka ga WhatsApp din ga sunan. Kaga ba su aiki a rufe suke. To lokacin da ba tare da bata lokaci ba, lokacin da ka kashe shi, idan kana so ka cire shi sai mu dawo cikin NetGuard, mu dawo cikin NetGuard haka. To zaka bude shi haka. Idan ka dauki wannan jan aron nan, za ka ga ya bude. Za ka ga ana tura maka sako, yana shan maka batiri. Amma idan baka so ya dinga sha, kaga ya fara. To idan baka so ya dinga shan maka data sai ka kashe shi. To nan ne muka kawo karshen wannan bidiyo. Don Allah taimaka a danna mana subscribe, a danna mana kararrawa. Mu huta lafiya, mu sha ruwa lafiya. Allah ya bamu ladan azumi. Na gode.